Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Kowace jaruma a masana'antar Kannywood tana damawa idan ta samu damar damawa. Ga Fatiwa Shaɗinku, mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da masana'antar Kannywood. Duk da tur da Allah wadai da ake yi a kan 'yan masana'antar Kannywood, a kan kar su sa kaya matsatsu da za su tayarwa da wasu hankali ko kuma su zubar da mutuncinsu, to har yanzu dai 'yan masana'antar Kannywood ko a jikinsu. Duk wadda ta bushi iska a cikinsu dole ne sai ta yi abin da za ya Allah wadai da ita ko kuma ya Allah wadai da masana'antar. Domin kuwa sai ta suburbuɗo da wani sabon iskanci wanda dole sai ya jawo kace na ce. A nan kuma Fatiwasha ce ta suburbuɗo da wasu hotuna na tsaraici wanda hatta nonuwanta kusan a waje suke da sunan wai tana burge mutane ko kuma tana so ta burge masoyanta. A wasu hotunan kuma domin ba za mu bari ka gani ba ne ya mai sauraro domin muna tsoron abin da mu ma Ubangiji zai rubuta mana sakamakon kai maganin da kai. Wallahi har nonuwan nata ma gaba ɗayansu sun fito domin kuwa ina da bidiyo ko kuma mu ce ina da hotuna nata kusan guda 5 wanda ta yi su babu kaya a jikinta. Lallai babu abin da za mu ce akan waɗannan jarumai sai dai Ubangiji Allah ka shirya su. Allah ka fahimtar da su gaskiya kuma su gane gaskiya, su gane tabbas fa abubuwan da suke ba ƙaramin kuskure ba ne ba a addinance. Tabbas suna burge masoyansu domin kuwa da dama mutanen da suke gwada ƙaunarsu akan waɗannan mutane ba wasu bane ba face gidadawa ƙauyawa waɗanda ba su da ilimi, amma tabbas ya mai sauraro idan har ka san abin da kake kuma ka yi karatu, babu wani abin burgewa a tattare da mutanen da suke aikata irin wannan abu. Ubangiji Allah ka shirye mu baki ɗaya, Allah ka ba mu ikon gane gaskiya. Allah ka tsiratar da mu ranar gobe kiyama. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da Arewa baki ɗaya musamman na masana'antar Kannywood. Mun gode.